za ku saurari sakon barka da shan ruwa da taya murna ga zababben gwamnan jihar Kano, injiniya Abba Kabir Yusuf. Ina taya daukacin al'ummar Kano da na Najeriya da na duniya baki daya murnar shigowar wannan watan Ramadan, da fatan dukkan al'ummar musulmi musamman na karamar hukumar Binni da kewaye ina musu barka da shan ruwa. Allah Ubangiji ya karbi ibadanmu ya kuma zaunar da jihar mu lafiya, ya yi riko da shugabanninmu da aka zaba a wannan jam'iyya tamu mai albarka ta NNPP, ya yi riko da hannunsu ya taimake su ya musu jagora. Ina amfani da wannan dama in taya mai girma zababben gwamnan Kano, His Excellency Abba Kabir Yusuf murna. Sakon barka da shan ruwa kuka saurara da taya murna ga zababben gwamnan jihar Kano, injiniya Abba Kabir Yusuf daga Honorable Munzala Abubakar Dambazau.